yiwa ta wannan yayi awo wanda ba lalle bane kuma wannan ya zama shine dalilin, amma da na faɗa abin da zai iya yiwa saboda shi. Amma duk da haka ɗayar ta ga cewa komai na dukiyarka ko galibin abin da ya shafi sirrin dukiyarka ɗaya ce ta sani ɗayar ba ta sani ba, to baka kama hanyar da za a zauna lafiya a gidanka. Dan babu wani dalili da ya ce don wannan uwar gida ce an zauna da ita shekaru 20 ko 30 ta haihu har ta gaji, sannan aka auro wata amarya, ita wannan kuma ta zama to kamar wata ƴan rafadar ne a cikin gidan. Yadda waccan take mace ita ma haka take mace, yadda waccan take da haƙƙi haka wannan take da haƙƙi, ba haƙƙin wata da ya fi na wata a tsakankanin tunda kowace sunanta matarka. Inda za ka mutu su duka ɗin nan za a tara su ne a cikin rubu'in dukiya in ba ka da ɗaya bisa hudun dukiya za a raba musu daidai su duka, da wadda aka aura shekara 30 baya da wadda yau aka gama ayyuri ta je ta tare, ba dai matarka bace ba, aka gama duda yau ta tare, matsayin su daya. Idan kana da ƴaƴa haka za a ba su sumuni ɗaya cikin 8 da dukiya su raba a tsakanin su, tsakanin wanda kuka yi shekara 20 da ita da wanda yau shekara 1. Da haka babu wacce ta wata ta fuskar haƙƙi a tsakankanin su da juna. Da haka idan mutum yana so a zauna lafiya kamata ya shi ya rike kayansa da kansa, ko kuma wannan ya ɗaura masa nauyin ita za ta kula da kaza, wannan ita za ta kula da kaza. Tunda da wuya idan kana da mata biyu ka samu ɗaya ta fi ɗaya ta kowace fuska. Kila ɗaya ta fi ɗaya hankali da sanin ya kamata, amma ɗaya ta fi ɗaya adana abubuwa, ɗaya ta fi ɗaya kaza, ɗaya ta fi ɗaya kaza. Allah na raba baiwarsa da kowa da kowa. Da haka wannan shine yafi dacewa da yadda za a zauna lafiya. Wannan mai takarda ta biyu sai da ya haɗa ni da Allah sannan yace in karanta cewa yace da ina cikin waɗanda kullum sai sun zage ka, sun faɗi bakar magana a kanka, amma dan Allah ina fatan ka yafe. Yayi magiya shi yasa na karanta. Ubangiji ta Allah shi yafe mana gaba daya. Dukkan mutumin da ya zage ka ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai ya zanto kana da haƙƙi, yana da haƙƙi ne ya zage shi kai masa ba daidai ba, ko kuma ya zanto ba ya da haƙƙi haka kawai dan ya zalunce ka ya zage ka, kaga ɗaya daga cikin biyu ne. Dan haka roƙon da nake, ya Ubangiji dukkan wanda ya zage ni a sanadiyar nayi masa ba daidai ba, na shiga haƙƙinsa, ya Ubangiji ka sanya zagin nan ya zama to sanadiyar kankare haƙƙinsa da ke kai. Ya Ubangiji dukkan wanda ya zage ni ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe ni, da kai da wanda na sani da wanda ban sani ba, duk wannan shine hukunci. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Ubangiji ta alaƙe ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله والله عليم حليم. Ubangiji ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, ku mazaje kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari. Duk lokacin da matarka ta mutu sai ta bar dukiya, to kana da rabi, amma da sharadi
in lam yakul lahunna walad in ya kasance ba su da yaya kai ne zaka gaji dukiyar matarka ba ta da dan da yake naka ne ko na wani mijin ba kai ba san ba ta da sai ta mutu ta bar dukiya kai miji rabanka a cikin wannan dukiya na gado shine rabi shine walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun amma idan matan ku sun kasance suna da dafa kowane iri ɗaya ko biyu mace ko namiji biyu zuwa abin da ya sama matukar dai tana da ɗa to abin da yake kanku shine falakumur rubu mimma tarakna kuna da ɗaya bisa hudu na abin da suka bari na dukiyarsu an gane ko min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn bayan wasiti da suka yi cewa a dauki kaza a bayar ko kuma bashi da yake kansu idan an biya kamar yadda muka yi bayani jiya bayan an gama mu'nat tajhiz sai a fitar da abin da ya shafi bashi sawa'un haƙƙin ubangiji ko haƙƙin mutane sannan kuma sai a fitar da abin da mutum ya wasiki da shi sannan abin da ya rage ne sai a raba magada sai Allah ce wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lahunna walad in lam yakul lakum walad wala hunnar rubu'u mimma taraktum su mataye suna da ɗaya bisa hudun dukiya mimma taraktum cikin abin da ku mazaje kuka bari in lam yakul lakum walad in ba ku da ɗa abin nufi mace tana tare da mijinta sai Allah ya yi masa rasuwa mijin nan baya da ɗa ko wanda ita ta haifa masa ko wanda wata matar ta haifa masa ba ɗa ta tare da shi ba jika ta tare da shi to a nan gurin rabon wannan mace shine za a bata ɗaya cikin hudu na dukiya shine wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun amma in kuna da ɗafa falahunna thumunu mimma taraktum za a ba su daya cikin 8 na abin da kuka bari da dukiya kar ku manta anan gurin mace ba bambanci tsakanin 1 da 4 idan mace ɗaya ce a wurin mijinta ya kasance miji ya mutu ba ya da ɗa za a ba ta ɗaya cikin 4 na dukiya haka idan su biyu ne ko 3 ne ma ko su 4 ne za dai a ba su ɗaya bisa 4 ne na dukiya su raba a tsakaninsu idan miji na da ɗa sawa'un ɗaya ne biyu ne mace ce namiji ne sama da haka ne to in mace ɗaya ce za a ba ta ɗaya cikin 8 na dukiya haka in biyu ne in 3 ne in ma su 4 ne za a ba su ɗaya cikin 8 na dukiya su raba a tsakanin su ina fata an fahimta shine ma'anar wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum sai Allah ce min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn bayan wasiya wadda kuka yi wasici da ita audayin ko kuma bashi wato bayan an biya bashi sannan kuma an zartar da wasiyar da mamaci ya riga yayi wasici da ita sallata wa in kana rajulun yurasu kalalatan amma idan mutum ne za a gaje shi a matsayin kalala wa in kana anan gurin kana ta amma ce ba na sita ba bi ma'ana annaha taktafi bi marfu'iha kana inda ke bukatar fa'ili ba kana din da ke shiga cikin al-mubtada wal khabar ba wa in kana rajulun idan ai wa in wujida rajulun idan an samu mamaci da ya mutu yurasu kalalatan za a gaje shi a matsayin kalala shi lafazin kalala wato shine wanda laysa lahu far'un waris wala aslun waris ba ya da reshe ba ya da shishike idan an ce asali wato ba ya da uba ko kaka idan an ce reshe baya da ɗa ko jika mutum ne ya mutu baya da iyaye sannan baya da yaya wannan shine ake kira kalala ila sai yayye sai kanne kawai ɗaya da biyu ne wannan dai baya da iyaye sannan baya da yaya ko yayan duk sun mutu ko bai taɓa haihuwa ba iyaye kuma duk Allah ya karɓi rayuwarsu jikoki wato kakanni ma duk babu shine kalala to wannan mutum namiji ne ko mace ne wa in kana rajulun yursu kalalatin aw imra'atun ko mace ce take a wannan matsayi ta zama kalala kaga wannan yannan lafazin kalala ana amfani da shi ga namiji ana amfani da shi ga mace rajulun kalala haka ma imra'atun kalala ba bambanci a cikin ginin sa na larabci wadansu malamai suka ce ma la yusanna wa la yudma da jam'in sa da musanna duk ɗaya ne kalala ake faɗa haka mufrad ma kalala ake faɗa la farqa fi tadhkir wa ta'nif wala fil ifrad wa tasniyah wal jam' to mutum ne ya mutu za a gaje shi kalala ko mace ce ta mutu za a gaje ta kalala ba ta da kowa ko ba da kowa sai Allah ce wala hu akun aw ukhtun sai kasance yana da dan uwa guda daya
aw ukhtun ko yar uwa guda daya me hukuncin su fa li kulli wahidin minhum as-sudus kowanne ɗaya za a ba shi ɗaya cikin shida da dukiya idan bai da kowa sai yar uwarsa sawa'un ya ce kanwa ce bai da kowa sai dan uwansa wane kani ne to za a ba shi ɗaya cikin shida na dukiya ina fatan kun fahimta to anan gurin ubangiji ta ala ce walahu akhun ya kasance yana da dan uwa au ukhtun ko yar uwa su kuma yan uwa kashi uku ne ko dai yan uwa al-ashiqa uwa ɗaya uba ɗaya kenan ko kuma al-ikhwatu li ab yan uwa wanda uba kadai ya hada uwa kowa da tashi ko kuma al-ikhwatu li yan uwa wanda uwa kadai ta hada amma uba kowa da nashi to Allah bai bayanin wanne ake nufi ba anan amma akwai kira'a ta Abdullahi dan Mas'ud wadda kira'a ce shazza wa lahu akun aw ukhtun li ummin ko min ummin wannan sai nuna dan uwan da ake nufi a nan gurin shine wanda uwa ta hada ba wanda uba ya hada ba wana idan mutum ya mutu baya da mai cin gadon sa cikin iyayensa baya da mai cin gadon sa cikin ƴaƴansa sai yar uwarsa guda daya wanda uwarsu daya uba kowa da nashi ko dan uwansa guda daya wanda uwarsu daya uba kowa da nashi abin da ya kamata a baiwa kowanne in ma namijin ne ɗaya cikin shida in ma matar ce ɗaya cikin shida ina fata an fahimta me yasa malamai suka ce abin da ake nufi da dan uwa anan dan uwa wanda ake uwa daya saboda a aya ta karshe cikin suratul nisa'i din yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthan mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم كما أكتي إن امرؤ هلك ليس له ولد متن يموت بايد sai ba a mace kuma bai da iyaye ba amma dai bai da walahu ukhtun amma yana da yar uwa falaha nisfu ma tarak za a ba ta rabin abin da ya bari a'a anan an ce walahu akun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus an gane ku amma tan laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak a can an ce a bada rabi anan an ce a bada 1/6 wanne yafi yawa tsakanin rabi da 1/6 rabi ya fi yawa to nan yar uwa ce nan ma yar uwa amma nan ka yar uwa ɗaya ce za a ce can a bata rabi nan a ce a bata 1 cikin 6 lallai yar uwar da ke can daban yar uwar da ke nan daban domin idan ɗaya ce yar uwar kuma aka ce a bada kasan haka ya zama a cikin alqur'ani akwai tufka da warwara a nan an ce kaza a can kuma an ce ba haka ba wancan aya ta fi karo da wannan kenan ina fata an fahimta sannan a nan wurin da muke magana wali kulli wahidin minhum as-sudus kowanne daya in mace ce za a ba ta sudusi in namiji ma za a ba shi sudusi sai Allah ce fa in kanu aksara min zalika idan sun fi haka yawa mata ne biyu ko maza ne biyu ko mata ne da maza a haɗe sun dai fi ɗaya fahim shuraka'u fi sulusi to za su yi tarayya cikin sulusi ɗaya cikin uku za a ba su raba daidai wa daida kuna fahimta da kyau za su yi tarayya cikin sulusi ɗaya cikin uku za a ba su raba daidai wa daida amma a can gudun sai aka ce wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad idan ita mace ce za ta gaje shi za a ba ta rabi amma in ita ce ta mutu a matsayin kalala dan uwanta zai gaje ta wa huwa yarithuha zai gaje ta gaba ɗaya ke ba wani rabi ba wani ɗaya cikin shida tunda ita in shi ne ta samu rabi to shi idan ita ce ta mutu me ya kamata ya samu duka saboda ka'idar lizzakari mislu hazzul unsayi shi ne wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad in ba ta da anan sai aka ce yan uwan idan sun fi daya biyu ne aksara min zalika fa hum shurakaa'u fi sulh a can sai aka ce fa in kana tasnataini idan yan matan biyu ne yan uwa za su gaji dan uwan su kalala falahum thuluthan mimma tarak sai a ba su biyu bisa uku anan an ce sai tarayya cikin sulusi anan a ba su biyu bisa uku fa in kanu aksara min zalik fa in kanu ka ikhwatar rijalan wa nisa'an
idan ko ƴan uwa ne a shakuɗe maza da mata falizzakari mithlu hazzul unsayayn to sai a yi kowane namiji daya rabon mace biyu a nan kuma sai aka ce fahim shuraka'u fi sulus za su yi tarayya daidai wa daidai tsakanin ɗa namiji da ƴa mace ba bambanci a can gurin kullu zakari mithlu hazzul unsayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim a nan fahim shuraka'u fi sulus min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayr mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim bayan wasiki da aka yi wasiki da shi ko bashi wasiyatan min Allah lafazin wasiyatan min Allah maf'ulun mutlaq menene yayi aiki akan sai yasa shi dan to mansubi kalmar yusikum Allah da ke farko yusikum Allah fi auladikum wasiyatan min Allah wallahu alimun halim yusikum wasiyatan Allah na muku wasiki matukar wasiki wallahu alimun halim ubangiji ta'ala masani ne ubangiji ta'ala mai juriya ne har yanzu kuna da sauran ku fahimci wani abu ku kai kasage abinda ayar take ne ita wannan aya wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus wa in kanu akthar min dhalika fa hum shuraka'u fi as-sulus mutun ne ya mutu baya da magada cikin iyaye da kakanni ko ƴaƴa da jikoki ba mai cin gadansa sai ƴar uwarsa guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya sawa'un yarsa ce ko kanwarsa ko dan uwansa guda ɗaya wanda suke uwa ɗaya sawa'un wansa ne ko kaninsa to abinda za a baiwa wannan ƴar uwar in mace ce in ma namijin ne ɗaya cikin 6 in ko sun kai su biyu ƴan uwansa ne guda biyu maza ko guda biyu mata zuwa abin da ya sama su ne sama da shi ko shi ne kasa da su shi ne wansu ko su ne yayyansa fa hum shuraka'u fi thuluth za a ba su ɗaya cikin 3 su raba daidai wa daida shine shuraka'u din su raba daidai wa daida babu bambanci tsakanin ɗa namiji da ƴa mace za a raba musu daidai wa daida saboda ka'ida ƴan uwa waɗanda suke uwa ɗaya ta hada wannan shine hukuncin su wato za su yi tarayya idan ɗaya daga cikin su ne ya samu sulusi idan kuma su ya fi ɗaya su yi tarayya wato sulusi idan kuma ya fi ɗaya su yi tarayya cikin sulusi amma a waccan aya ta ƙarshe kuwa tana maganar ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko ƴan uwa wanda ake uba ɗaya matsayin su ɗaya cikin gado ko in ce rabon da ya kamata wannan ya samu shi wancan yake samu a cikin gado mutum ne sai ya mutu ba mai cin gadon sa cikin iyaye ko ƴaƴa ko jikoki ko kakanni sai ƴar uwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya an fahimta ku ƴar uwa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya sawa'un ita ce yassa ko ita ce kanwarsa to za a ba ta rabin dukiyarsa idan ko ita ce ta mutu ba ta da iyaye da za su ci gadonta ko ƴaƴa sai dan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda suke uba ɗaya shi kadai ne mai cin gadonta to zai gaje dukkan dukiyarta gaba ɗaya ba magana a bashi rabi ina fata an fahimta mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa mata guda biyu uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya sawa'un yayyansa ne ko kannansa to za a ba su 2/3 dukiya shine fa in kana sunnatayn falahum as-sulusani mimma tarak an gane ko mutum ne mace ce ta mutu ba mai cin gadon cikin iyaye ko ƴaƴa sai ta bar ƴan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya mazaje sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya sawa'un sune yayyanta ko sune kannanta to za a ba su dukiyar ne gaba ɗaya su raba tunda in mutum ɗaya ne ma an ba shi dukiya shi kadai ballantana su biyu min babu aula a bar musu su raba daidai wa daidai ina fata an fahimta to sai mu je kai mutum ne ya mutu sai ya bar ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya a cakuɗa maza da mata to sai a raba musu dukiya ne zakari misul hazul unsayin ko wani ɗa namiji a bashi rabon mace biyu ko mace ce ta mutu ba ta da mai cin gadanta sai ƴan uwanta yayye da kanne maza da mata uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya to sai a ba su dukiya gaba ɗaya su raba lizzakari misul hazul unsayin ina fatan kun fahimci bambancin da ke tsakanin nan da can wato kullum yan uwa waɗanda ake kira al-ashiqa uwa ɗaya uba ɗaya da al-ikhwatu li ab yan uwa wanda ake uba ɗaya wato matsayi ɗaya suke samu a cikin gado ina fata an fahimta idan ta mace ce tana cikin ashabul furudi idan namiji ne yana cikin masu cin gado da asir
amma shi dan uwa wanda ake li ummi uwa ɗaya ne sawa'un ta mace ce ko namiji ne dukkan su ashabul furud ne ba sa zama asaba cikin magada ina ba ta an fahimta idan namiji ne sudusi in ma mace ce sudusi su biyu ne zuwa abin da ya sama su yi tare a cikin sudusi kaga su ashabul furud ne amma a can yan uwa al-ashiqa mazajen su asaba ne matayen su fa min ashabul furud ne amma idan an tafi maza da mata to a lokacin su ma mata din sai su zanto asaba dan saboda mazaje din sun sanya su dole su ci gado da asibiti to menene farali menene asibiti shi gado gaba ɗaya dama nau'i biyu ne ko dai a ci gado ta hanyar abin da ake kira asib al-usuba ko a ci gado ta hanyar farali shine ce wa alam bi anna al-irsa naw'anihuma fardun wa ta'sibun ala ma qusiba gado kashi biyu ne ko dai kasance a ci gado da asibiti ko a ci gado ta hanyar farali menene cin gado ta hanyar asibiti ita usuba din dangantaka ce ta musamman wadda take baiwa mai ita cinye gado gaba daya in shi kadai ne ko kuma cinye abin da yayi saura idan ya haɗu da masu farali shi da ake kira asibiti ko al'usuba bil ayn was sad amma cin gado da farali fa farali shine dukkan wani rabo sananne a cikin alqur'ani da Allah ya ambace shi rabo sananne ko a cikin alqur'ani guda shida ne fal fardu fi nisf alkitab sitta la farda lil irth siwaha albatta nisfun wa rubu'un thumma nisfu ar-rubu'i was-thuluth was-sudus bi nisf ash-shar'i was-thuluthani wa huma at-tamam sahha fa kullu hakadha al-imam wato ko a ce rabi ina fata an fahimta ko rabin rabi ba ya zama kwata ba kenan ko rabin rabi ya zama nawa kenan ɗaya cikin takwas domin rabin rabi kaga ɗaya cikin hudu kenan rabin rabi ya zama nawa kenan ɗaya cikin takwas kenan na farkon sai a ce masa an-nisfu na biyun sai a ce masa ar-rubu na uku sai a ce masa as-sumun to kaga an samu guda uku kenan daga nan sai as-sulus ɗaya bisa uku sai as-sulusani biyu bisa uku sai as-sudus ɗaya bisa shida wannan su ne rabi to masu cin gado haka in an ce wane yana cikin masu cin gado da farali ma'ana yana cikin wanda za a ce ko a ba su rabi ko a ba su rubu'i ɗaya bisa hudu ko a ba su ɗaya cikin takwas ko a ba su ɗaya bisa uku ko biyu bisa uku ko ɗaya cikin shida masu cin gado da farali kenan amma masu cin gado da asirci wanda su ba a cewa a ba su ɗaya cikin kaza ko ɗaya cikin kaza su dai in mutum shi kaɗai ne zai cinye duka in ya haɗu da masu irin wannan to idan an ce wani a bashi ɗaya bisa kaza ɗaya bisa kaza abin da ya rage gaba ɗaya sai a ce to shi wancan a bashi shi ne mai cin gado da asirci dama guda biyu ne ko dai bil fardi ko bil ta'sili ina fata an bayyana da haka mai cin gado da asirci ko ya cinye dukiya ko ya cinye abin da ya ragowa fa kullu man ahraza kullal mali من القرابات أو الموالي أو كان ما يفضل بعد الفرض له فهو أخو الأصوبة المفضلة كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد معنى وقت أن ندسنا تكون آسبي كما تكون قابلة تهيئ آسب kuma idan ka tashi sai ka fito ka ce mana fara li guda shida ne rabi ɗaya bisa hudu ɗaya cikin takwas ɗaya bisa uku biyu bisa uku ɗaya cikin shida su suwa ne masu cin rabi a cikin masu cin gado mutum biyar ne qur'ani yayi bayanin su mun karanta cikin aya suwa ne masu cin rubu'i mutum ne masu cin rubu'i mutum biyu ne suwa ne masu cin sumuni mutum ɗaya ne suwa ne masu cin sulusi mutum biyu ne kadai uwa ko kuma waladul ummi suwa ne masu cin menene sulusani mutum hudu ne su ne masu cin sulusani yan mata biyu zuwa abin da ya sama ƴaƴanka na cikin ka kenan ko jikokinka wannan adadin ko yan uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya wannan adadin ba ya zama su hudu kenan ƴaƴanka na cikin ka biyu zuwa abin da ya sama ɗaya kenan jikokinka wanda ɗanka namiji ya haifa biyu zuwa abin da ya sama shi baya nan za su ci gado kaga su lusani ne sun haƙƙin su yan uwa ɗaya uba ɗaya biyu zuwa abin da ya sama ƴan mata kaga su lusani ne yan uwa uba ɗaya biyu zuwa abin da ya sama kaga ba su hudu kenan to sai masu cin sudusi ɗaya cikin shida wato mutum ne kenan su ne mutum bakwai
an gane ko wasu fardu khamsati afradi baban nan wasu kai fardu sab'atin min al-adad abin wa jaddin thumma bintu bin wa jadd wal ukhtu bint al-abi thumma al-jadda wa walad al-ummi tamam al-idda mutum bakwai su suke cin sudusi to kaga idan ka hada gaba daya wannan mutum biyar wancan mutum kaza wancan mutum kaza to idan suka hadu gaba daya da mai cin rubu'i da mai cin sudusi da mai cin kaza da wuya su iya haduwa gaba daya wani bai mutu zai wahala amma kaddara za su haɗu gaba ɗaya da wuya su iya haɗuwa gaba ɗaya kuma kowa ya ci gado dan a cikin gado kuma akwai babi mai muhimmanci shine babi na hujubi abinda ake nufi da hujubi wani ya kare wani dangane da gado to shi kuma hujubi iri biyu ne wato ko dai ya kare kai hana ka cin gado gaba ɗaya ko ya hana ka samun rabo mai tsoka sai dai ka zama na faha da na kafa da shi kamar yan uwa wanda kuke uwa ɗaya ba ɗaya yayin kokan nan ka idan mahaifinka na da rai kaga ba za su gadon ka ba kaga uba ya hana su cin gado yan uwa wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya inda babu su uwa za ta samu sumuni ne abin nan a sulus ne amma in suka zo sai su mayar da ita da zanto sulusi kaga sun hana ta cin gado mai yawa sun mayar da ita cin gado mai ɗan kaɗan to shine ake cewa shi hujubi iri biyu ne akwai hujubun kusan da kuma hujubun hirmani to babi na hujubi a cikin babin rabon gado yana da matukar muhimmanci dan duk wanda bai karance shi ya fahimce shi ba babu yadda za a iya raba gado a duniya sai dai ga ana rabawa yaji amma ba zai taɓa iya an gane ku shi yasa wani ke ta aqulu zalbab azimul fa'ida wa judda fihi tahtawi maqasida man lam yakun fihi bi sirrin ghamidi ya'lamu an yufti sin fara'idi ita wannan babin yana da matukar muhimmanci ka dage dan ka tattara matsalolinsa duk wanda bai fahimci sirrin da ke cikin hujji ba to haramun ne ma ce zai bada fatawa a babin rabon gado duk wannan abin da nake faɗa na tabbatar cewa in nayi sa'a daya cikin tara ɗinku ne suka fahimta amma ina neman lada a wajen ubangiji kuma in kun ajiye kasu ɗin nan gaba kun gane an fahimta ku amma dai mun fahimci dai aya wannan duk ƙarin bayanin waɗansu kan sa fahimta waɗansu kuma Allah ya ba su ladan saurari ubangiji ta'ala ya ce fa in kanu aktsara min zalika wa hum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim idan har ya kasance sun fi haka yawa sai su yi tarayya cikin sulus mazan su da matan su za a raba musu daidai wa daida za su yi tarayya cikin sulus bayan wasiti da za a yi wasiti da shi ko bashi ghayra mudar irin wasitin da babu cutarwa a ciki wasiyatan min Allah wannan wasiya ce daga ubangiji wallahu alimun alim ubangiji masani ne sannan kuma mai juriya ne wato gado yana da wahala kwarai da gaske mutum zai iya ta yin karatu ya fahimci matsaloli da dama na fitowa amma ya kasa fahimtar rabon gado ban manta wani lokacin da muke karatu a jami'ar musulunci ta Madina wani aboki na muna zaune idan an zo rabon gado yace shi matsalar sa shine minti 10 farko zai fahimta amma da an shiga minti 11 to ya dana fahimta har a kare lakka yace tun ana cewa wanda an bata kaza yana ganewa wanda an bata kaza yana ganewa wanda an cire shi kaza sai ya rasa to wa aka ba kaza wa aka ba kaza da kaza wannan ko shakka babu sai mutum ya tara hankali dan haka lalle a cikin ɗaliban ilimi lalle a kowane gari lalle a kowace jiha wajibi ne fardu kifaya ne a samu wani adadi wanda za su sadaukar da kansu su ba da lokaci don su fahimci matsalar rabon gado saboda idan an rikice an yi cikin an rasa yadda za a yi a je wajen su a yi musu fitawa su yi bayani amma idan har ya kasance al'umma kamar a ce duk garin nan gaba ɗaya ba wanda ya kware cikin rabon gado ko adadin da aka samu ba su kai su gamsar da jihar ba haka a jiha kaza haka a gari kaza to mutanen jihar gaba ɗaya sun taru sun yi sabo kenan lallai ne ko da za mu yi karo mu ga malam wani ya fi mu basira wani yana da kaifin fahimta wani da wani cikin ɗaliban ilimin suna da hazaka mu keɓance su mu ware musu lokaci mu haɗa su da wani ƙwararren malami karantar da su rabon gado tsawon shekara ɗaya ko wata shida ko kaza don su iya su ƙware su komai dan su zanto su ne madogara su ne a tsoraci idan an zuwa ban gado to sai ne haka ya zama wajibi da in ba haka ba gaskiya yana da wahala ba kowa ne zai iya fahimta ba sai Allah ya تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. ubangiji ce tilka hududullahi, waɗancan hukunce da aka yi bayani dokoki ne na Allah, iyakoki ne na ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa idan wane ya mutu ya bar su wane da wane a bashi kaza ko rabi ko 1/4 ko 1/8 ko 1/3 ko 2/3 ko 1/6 ko wani abin da ya rage a bar masa shi da kaza ko su raba daidai ko ne zakar mutum hazul unsayi. wannan abu da kuka ji an yi muku bayanin kamar ana zaurancen magana ba ku fahimta sosai. hududullahi dokoki ne na Allah, irin yadda dole ku gane dokokin alwala da sallah kafin ku yi, dole ne ku fahimci dokokin rabon gado, tunda akwai mutuwa, akwai haifayya, akwai wani ya mutu ya bar kaza, kuma dole ku warware su daidai. ku san kabli da badi din da ke cikin gado, irin yadda kuke kokarin sanin kabli da badi din da ke cikin sallah dan sallolin ku daidai. dokoki ne na ubangiji. wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda duk ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljanna da koramu ke gudana karkashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, wa zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ko duk ya saba wa Allah ya saba manzon Allah, wa yata'adda hududahu, ya kuma ketare iyakokin Allah, Allah ce abu ya wani kaza sai ka hana shi ko ka bashi kasa da abin da aka ce ko ka kara masa sama da abin da aka ce, yudkhilhu naran khalidan fiha, ubangiji ta'ala zai shigar da shi wuta ya zama abin dawwama a cikin ta, wa lahu azabun muhin, lalle suna da azaba mawulakanciya waɗanda suka samu kansu a wuta. Allah ya tsare mu. a nan gure idan kun lura ubangiji ta'ala ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, yace kuma yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amma sai ce khalidina a madadin khalidan, tunda ya ce yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu, kaga mutum ɗaya ne, amma sai aka ce kuma khalidina. a aya ta biyu wa man ya'si illaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran, sai ce khalidan fiha, tare da cewa kowanne man ne. to wannan ya sha mai mutuwa a cikin zance na cewa lafazin man ta fuskar lafazin mufradi ne, amma ta fuskar ma'anarsa yana ɗaukar ma'anar jam'i. shi yasa idan an ambaci man, wani lokaci lamiri da zai koma zuwa gare ta sai ya koma ya zanto jam'i ne, to wannan an lura da bangaren ma'anarta cewa ma'ananta jam'i ne. wani lokacin lamirin da zai koma zuwa gare ta sai ya koma gare ta a matsayin mufradi, wannan kuma an lura da lafazin ne, kamar yadda Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusuhum wa ma yash'urun. kaga wa minan nasi man aka ce sai aka ce yaqulu, lura da cewa lafazin mufrad ne ba a ce ba yaquluna, amma amanna a madadin amantu, lura da cewa man din ma'anar ta jarki ne sai zanto amanna ba amantu ba, domin amantu shine maganar mutum daya, amanna mutane da yawa kenan. billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, aka kawo lamirin a matsayin jam'i ba ce ba wa ma huwa, da sai a ce wa ma huwa bi mu'min. a takaice ne lafazin man yana daukan ma'anar mufradi, yana daukan ma'anar jam'i. sannan wani abun lura a cikin aya, ubangiji ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda duk ya saba wa Allah ko manzansa. lafazin ma'asiya lafazi ne am, amma galibi idan an ambaci al-ma'asiya tare da shirka ko an ambaci al-ma'asiya tare da al-kufru, to sai zanto lafazin ma'asiya na nufin laifi da bai kai kafirci ba, kamar kaba'irul dhunub kenan, manyan laifuka irin waɗanda ba su kai mutum ya zama kafiri ba. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. كاغا لفظ العصيان ده المعصية دين تند أن هذا الكفر ده الفسوق ده العصيان آية آية أتكلم في النبي بالمؤمنين أنا أتكلم قد أكون كسك باب الكفر ده الفسوق ده العصيان دينا كسر. أما ولوكتي إذا أن بتاع المعصية يكن تأتي حتى كافر في جوابه. أما إن تقول sai dai mutum ya lura jerin aya ne zai tantance masa ma'asiya din da ke nan kafirci ake nufi ko kuma ma'asiya din da ke nan ana nufin kaba'ir zunub waɗanda ba su kai kafirci ba. dai idan mutum bai tantance wannan ba, wani lokaci sai zanto ya ɗauki hukunci irin na kawari cewa dukkan mai ma'asiya zai dawo a cikin wuta. dan anan guri yana daga cikin hujjar da na ga wani malami
cikin masu kasa hujja da irin wannan yana cewa ai duk mai aikin sabo dan wuta ne kuma in ya shiga wuta zai dawoma ba zai fita ba da mai shan giya da wanda ya zina da wanda ya caca ba bambanci tsakanin su da kafiri da mai shirka da bayahude da kirista da kowa dan Allah ce wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin wanda ka'ida kuwa an ambaci waɗansu dokoki ne tilka hududullahi na raban gado wanda yin su ko shakka babu shine adalci rashin yin su kuma ya zama zalunci yin su kamala ta imani da adala rashin yin su kuma zai iya sa mutum cikin fasikanci amma ba zai fitar da mutum daga cikin addinin musulunci ba amma tare da haka sai aka ce wanda yayi zai shiga cikin wuta khalidan fiha to lafazin khalidan fiha akan abin da bai kai kafirci ba razani da firgici ne da jan kunne ba wai dan saboda hakikanin cewa wanda yayi laifin da bai kai kafirci ba zai dawo a cikin wuta kun da Allah ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha kuma yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida ubangiji na gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so ashe wannan yana babu dawoma kenan a ciki sannan waɗansu malamai suka ce al-qulub din da ke ciki yana nufin al-muttu tawil zama wanda za a dade amma ba zama wanda yake marar karshe ba al-qulub yana zuwa a cikin larabci da wannan ma'ana zama wanda za a dade ba wai zama wanda ba ya da karshe ba aya ta gaba Allah ce واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. بل إن شاء واللاتي يأتين الفاحشة waɗannan da suka zakke ma alfasha min nisa'ikum cikin matanku ku musulmi ba wai matanku ko bil adama ba dan wadansu malamai suka ce nisa'ikum matanku ko bil adam sai ya zanta hukuncin wanda ta yi zina shine abinda aya za ta faɗa sawa'un kanat muslimatan kanat kafiratan kitabiyatan aw mushrikatan in an ce min nisa'ikum ko bil adama amma aya tana magana ne zuwa ga mummunai Allah ce wallati ya'tina al-fahishata waɗanda suke zakewa alfasha min nisa'ikum cikin matayenku ko mummunai fastashhidu alaihinna 4 minkum ku yi kokarin kafa shaidu guda 4 a kansu cewa an ga wance tana zina da wane shi din yana tare da ita a lokacin gaban na cikin gabanta kamar turmi da taɓarya a cikin turmi fa in shahidu in sun ba da shaida akan haka din fa amsikuhunna fil buyuti to sai ku kama su ku tsare su a cikin gidaje ba su ba fita hatta yatawaffahunna al-maut har sai ubangiji ta'ala ya kace su har sai kwanakin su sun kare ba su ba sake aw yaj'al Allahu lahunna sabila ko kuma ubangiji ta'ala ya sanya musu wani tafarki din na daban a nan gaba da za a yi bayani cikin abin da za a saukar na ayoyi domin ayat ta sauka ne ba ita ce ta karshe ba ko dai a rike su ba su ba fita a gidan har su mutu ko kuma zuwa nan gaba idan wata ayar ta sauka ta yi bayanin yaya za a yi da su bayan an tsare su a gida din aya ta karshe cikin واللذان يأتيانها منكم فآذوه فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. وبنجد واللذان يأتيانها منكم واللذان متنبين دا يأتيانها منكم جزاء زكي والفاشات تنكم إذا أنت أنتم متنبيو سنزكي الفاشات زنا فآذوه to ku musguna musu ku cutar da su abin nufi ko dai ku ladabtar da su ko kuma ku rinka dukan su da takalmi ko ku rinka hantar da su kuna faɗa musu bakar magana a gaban jama'a shine ma'anar fa'azuhu wannan kafin a saukar da haddin zina kenan idan sun tuba wa aslaha suka gyara ayyukan su fa a'ridu anhu ba to ku kawar da kake kyale su ba ko ba musguna musu ba ko ba cutar da su inna allaha kana tawwabar rahima lalle ubangiji ta'ala mai karban tuba ne sannan ko mai jin kai ne waɗannan ayoyi guda biyu malamai sun tattauna akan su wajen tantance ma'anarsu ta hanyoyi daban-daban amma za mu takaita kan al'amura guda uku abu na farko shin ayoyin suna magana akan maza da mata ne gaba ɗaya ko kuma ta farko na magana akan mata ta biyun tana magana akan maza
waɗansu malamai suka ce da ayar farko din da ta biyun duk tana magana akan maza da mata. Da farko da idan mutane suka yi zina da matar da namijin za a tsare su ne a cikin gida babu su babu fita hatta ya tawaffahun al-maut har sai mutuwa ta dauke an kulle mutum a gida kenan sai namijin yana tsare ita ma matar tana tsare a gida ko a kurkuku zuwa hasru aw yaj'al Allahu lahunna sabila ko wani hukunci dan gaba da za a faɗa musu. Aya ta biyu sai take a madadin daure su a gida ba su ba fita har sai sun mutu yanzu ga wani sabon hukuncin da ya shafe su fa'azuhuma ku musguna musu shine wallazani ya'tiyaniha minkum allazani mutum biyin da ya'tiyaniha minkum suka zakke wa na cikin ku fa'azuhuma. Abdullahi dan Abba ce al-izaya din da ake musu a da din shine duka da takalmi da hantara da faɗin bakar magana da dungure kan mutum a ce Allah dai wadaranta ne amfani da kayi zina ko a dungure kanta a ce me amfani da kike ki zina shine fa'azuhuma. Wato amma allazani akwai sauki da haka sai aka karkata zuwa ga sauki sama da hanya ta tsanani. Waɗansu kuma suka ce a'a abin da yasa shi allazi wato da aka tashi tasniya dinsa sai aka shafe harafin karshe saboda menene lil ighali fil ibham saboda suna ne mubham wato ba kamar suna ne wanda yake mutamakkin ba domin akwai al asma'il mutamakkin kana fi babil ismiyyati lam tushbihi al harfa fatubna wala al fi'la fatumna min al farq ba su yi kamanceceniya da harafi ba ballantana a mayar da su mabaniyai ba su yi kamanceceniya da ismi ba ballantana kuma a mayar da su mamnu'un min as-sarf kamar Muhammad kamar Zaid asma'un mutamakkina ne amma Allah bai gaira mutamakkin da haka sai zan to mabani kenan to tunda yake mabani ne sai yasa sai aka kafe ba ta yi abin nan ba wannan duk ilal ne na hawiya a takaice da ubangiji ta ala ce wallazani ya'tiyaniha minkum fa'azuhuma kaga sai nuna mazaje guda biyu kenan in sun yi zina fa azuhuma ku gurguna musu in mata ne fa ku kunne su a gida in mazaje ne fa ku gurguna musu shine Abdullahi da Abba ya fassara gurgunawa dinnan da duka da takalmi da hantara da faɗa mutum bakar magana a gaban jama'a amma fa in ta bawa asalha idan sun tuba sun gyara ayyukan su fa aridu anhuma to shikenan sai ku kawar da kai ku kyale su kuma ku daina gurguna musu kenan to kaga wannan ita ce magana ta biyu ko shakka babu wannan magana tana da karfi wanda ke nuna waccan aya ta farko ta shafi mata wannan kuma ta biyu ta shafi maza domin da ka'ida shi ne wato ainihin lafazi da ya shafi mata namiji baya shiga cikin su amma lafazin da namiji yake ciki to mace na iya shiga cikin su. Magana ta uku malaman da suka ce aya ta farko ta shafi mata kadai amma ta biyu ta shafi namijin da matar wallazani ya'tiyaniha minkum wato shi namiji sai zanto uquba ɗaya ake masa in yayi zina a wancan lokaci ita kuma mace uquba biyu domin uqubar a tsare su a gida hatta ya tawaffa hunnal maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila ta shafuwa mace ita kadai fa'azuhuma ya shafuwa matar da miji lokacin da aka kama su aka tabbatar da shido akai maganar duka da takalmi maganar hantarar su da abin nan a gaban jama'a duk ta shafe su biyan daga nan gurin shi namiji hukumar ta kare ita kuma sai a tsare ta a gida hatta ya tawaffa hunnal maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila maganganu guda nawa kenan malamai suka yi maganganu guda uku da maganar farko ba shakka magana ce mai rauni idan an kwatanta da sauran magana ta biyu tana da karfinta ita ce tafi wato waccan ya kasance ta shafi mata wannan ta shafi maza dukkanin su wannan a farkon musulunci ba a tsananta hukunci ga wanda ya zina ba sai ya kasance hukuncin an sassauta shi amma daga baya sai aka saukar da aya az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma bi'ata jalda mazinaci da mazinaciya waɗanda suke samari ba su taɓa yin aure ba kowane ɗaya daga cikin su ku masa bulala 100 wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah kada ku ji tausayi kada tausayi ya kama ku